Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanki da shan ruwa. Allah maɗaukakin sarki yana cewa allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Shine ya halicci mutuwa da rayuwa domin ya jarrabe mu ko ya tantance waɗanda yake sun fi kyautata ayyukansu. Bai ce wanda suka fi yawaita aiki ba, sai ce kyautatawa. Wannan ya nuna ashe abin da ake izina da shi shine kyautata wannan ibada, ba wai yawanta kaɗai a karo na farko ba. Wannan kuma bayan ya nuna cewa ba a so yawaita ba, sai dai a'a kyautatawar shine ma'auni na farko. Ibada tana kyautatuwa ne warwarin yadda aka tsantsanta ta ga Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da wani a cikin bauta ba, kuma aka bi sau da ƙafa koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallam cikin aikata wannan ibada din. Ya ke ‘yar uwata, kada ki shagaltu da tarin ibadu waɗanda ba su da asali daga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Ki bi shari'arsa sau da ƙafa, ki bi koyarwarsa sau da ƙafa, da wannan ne aikinki zai kyautata. Idan ya kyautata ya yi yawa to kin kyau kuma kin ƙara da wanka. Amma kuma idan ya ƙaranta kuma ya zamanto ya munana, to kuma wannan ya zamanto hasara da taɓewa, kamar yadda kuma idan ya zamanto ya ƙaranta amma ya kyautata, muna sa miki rai da falalar Allah maɗaukakin sarki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.